أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلي وصحبه وسلم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yan wabu musulmai, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da zuwa watan Ramadan. Allah subhanahu wataala ya ba mu ƙarfi da kuma lafiya da za mu yi tsayin dare da kuma raya rana da azumi da karatu alkur'ani mai girma dan girma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi kwana biyu ba mu ba, amma ba wani laifi bane saboda kula da ne suka yawa. Amma insha Allah daga gobe za mu fara daura wa da yadda Allah subhanahu wataala, kuma za mu daura ne akan fararar Ramadana kuma da kuma hukuncin azumi. In ya so bayan azumi za mu daura inda muka tsaya ga karatun wasula da ku alkur'ani da sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ku ne Muhammadu Lawal Ali daga nan kasar Bere Malam Bin.